amma ka kuma ta ba ka kuma da an daina ci ba mun ci keken sa wallahi halaka malam mutum ne. So assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon bidiyo na sun kalli bidiyo mu last da muka yi bidiyo da wannan bawan Allah ne wanda ya ci ko to shi kuma wannan mu haɗu da shi ne a comment section yace mana ya san muna sai da kwakwa a yi masa sayan kwakwa kwallo hudu ya cinye muka ce masa kananu ko manya ce mana kwara manya wasu tafi ko ce girma akwai ban kiran gataran wannan shine kilinsa ko ba haka ba wannan gaskiya ne ya shaida da cewa zai iya cinyewa to shi yasa muka ce to tunda zai iya ga kwakwa guda hudu da zai cinye in kuma bai cinye ba za a dauke kansa kamar aska mun zo ka aska mun wannan kwakwa aska mun ta sake hannun ke ci haka ta ka aska to aska mun ke kan nasa to aska yi mai cin kwakwa aska yi ma da kamar kaina so yawa za mu fara bidiyo an sa masa kwakwa kwallo hudu ka tanda cinye an sa masa 100 cash in har ya cinye ya ci kwakwa banza kuma ya ci kudin banza 100 cash inda ya cinye idan kuma bai cinye ba za mu rika keken nasa in bai cinye ba kenan ya wanda horo wannan kwakwa bare mana ita dan ja baya bar za a bare ta za a bare ta za a bare ta bare za a bare ta Are da biyu are wannan kai barci an gama gashi nan da har wankewa mu karkai bismillah goma yawa to kaga kamar ba haska ta bare da haska ta ga Allah hudu an bare ta baru kaga ta an bare ta an wanke ta fara haskoni da kuma kudi yana 100 an sa ma cash in har ya cinye kwallo hudun nan an ban masa idan kawai bai cinye ba ga keken sa ya sa mana mun cinye mun ci halaka malak wallahi babu wanda zai samu ba keken in dai mun cinye ta kamar ban gashi da za a fara balawan kamar action mai gida za ka ci wani abu ne ba na abu da zan ba magana kawai sai ya ci kawai ya ci bismillah action mu je a fara to an fara ba in ka cika ta banza da 100 cash in ka cika ta banza da 100 cash bara ji ta ma da 100 a diketa ne to za ta hannu na kada ku manta ba inda cinye ba wannan ya zama halakar mu ba da kansa ya sa kowa ya inda bai cinye ba idan kuma ya cinye ga 100 sa kuma ya ci banza ya fara koshi ne daga ce ya kodi ya fara koshi ne a ba wai ya zama bane ba ka koshi da salanci ne yayi goma ka koshi daga ce ka koshi ni na ga mai wa an tuna da kai ba kamar kenan kada ku manta da ya saba da keken jirgin sa ya saba da kuma mun saba kudi 100 mun saba kudi 100 in har ya cinye ko bai cinye ba in bai cinye ba keken sa mun cinye ta halaka mana wallahi ba wanda ya saba keken nan wallahi mun cinye aya shirya Hey! you don't know an jaba ka so mu gaba kidan complete ko ya fito complete ga wasu MD ne ma ga wasu asaban bai na dubu ɗarin da aka sani ga 100 nan wallahi inda ya ci banza ba ai zuban janye ba ni ban amma ka kuma da an daina ci ba mun ci keken sa wallahi halaka malam mutum ne inda ya ce mun ci wannan halaka malak da kwakwa kwallo kamar ban dan jaba wasu ce zai mutun ya ci kwakwan nan to in ya mutu lokacin sa ne wallahi ba ruwa na wallahi in ya mutu lokacin sa ne wallahi ci gaba let's go amma dai dan da an ji wannan cire hannu na wallahi ciwon tela ne ba dan uwanka tele ga kwakwa ga goma ga mai 100 goma ba zigza bace ba fa a ba zigza bace ba amma abinci ne ko ya saba ci yayi wannan dai waje ci ba ba zigza ce ko sai a hira je gama in ya kuma muka ci keke sai ka zai ga maka
idan aka cike ke yaurar kwakwa kaga ta zama tahi Kuma ya zama nasa. ya musan ko almajirai ne bai ko dai ya zai Shine. ko zai tafi gida ya cinye da daddare kuma oho Shine. sai ya ce maka ya ci kankare ya gina ga kura an fasa competition ya ci rabin Ana tara ga dare yayi ba har yanzu ba ta kallo dai ba. kun gansu guda uku Magana ga ta akwai ban. Baya hudu har yanzu ba ta kallo dai ba. Kai har yanzu ba ta kallo dai ba. A samu rabin na yanzu ba cinye bai an rabin ba. Fata ma duka. Let's go.